ba iya wannan shiri ba ma sauran fina-finan kanin baki da za ku ga muna iya bakin gwargwaron ƙoƙarinmu wanda muka sa zai ilmantar da ku kuma ya nishaɗantar ya fadakantar da masu sauraro shi sa muke ce muku da ku ci gaba da yi mana subscribing like da kuma comment ta nan ne da zaran mun ɗora muku za a yi muku alamar sanarwa mun gode matuƙa ƙwarai da gaske da irin ƙara ba mu haɗin kai da kuke na jajircewa da kuke mana na bibiyanmu da kuke a duk wani shirye-shiryenmu baki ɗaya ba ma iya wannan shiri ba sauran fina-finan kanit baki ɗaya mun gode matuƙa ƙwarai da gasken gaske da irin ƙara ba mu haɗin kai da kuke na jin dukkanin wasu shirye-shiryenmu kuma wannan shiri na fim ɗin irza su an tabutu amma za a dawo za a ci gaba da ɗora muku shi nan da ba daɗewa ba a kan canal ɗin nan da kuke gani kuma a ita kawai za ku ci gaba da ganin wannan ƙayataccen shirin da ya daɗe yana ilmantarwa nishaɗantarwa da kuma faɗakantarwa kuma za ku ga muna iya bakin ƙoƙarinmu don mu ga mun kawo muku duk wani abin da muka san zai ilmantar da ku kuma ya nishaɗantar da faɗakantar da masu sauraro mun gode matuƙa ƙwarai da gaske da irin ƙara ba mu haɗin kai da kuke na jajircewa da bibiyanmu da kulawa da kuke ba mu na jin dukkanin wasu shirye-shiryenmu masu matuƙar muhimmanci a gare ku a gare mu mun gode matuƙa ƙwarai da gaske.